Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake dawowa cikin sabon shirinmu na yadda za ka yi mixing ɗin waƙarka cikin FL Studio. Wannan karo na zo muku da abubuwa masu dama masu mahimmanci. Sai ku mai da hankali ku lura da yake dai kana cika ku da surutu za mu shiga aiki. Sannan ina mai sanar da ku muna sayar da kowane kalan software da kaga muna amfani da shi. Kowane irin software in kana nema ka yi contact ɗinmu ko ka tura mana saƙo ta message ta WhatsApp in sha Allahu za mu abunnan. Yanzu wannan yadda za ka yi compressor ɗin muryanka. Wannan na fara na zo in tada muryan sai in je in yi soundboard ma'ana in cire iska. Yauwa kun ga kowane gefe wannan shine audition. Gaskiya yana aiki sosai gehen compressor ɗin murya. Yana aiki sosai. Wannan shine audition. Yauwa bari in saka wannan shi ma in yi audition in shi in tada murya. Kun ga ita ma wannan na tada ita. Da yake ka san wani in zai yi voicing can gayin na abun nan sawunka baya tada shi baya buɗa shi sosai sai ka ga sawun ya shiga kaɗan to nan za ka zo ka tada shi. Kuma zai fita da quality sosai. Yauwa yanzu na kammala audition zan goge wannan file ɗin wanda ya bada yanzu zan kuma yi soundboard. Da yake na riga na saita nawa da na shigo noise gate gashi nan -20 sai in sa okay. To duka sauran su ma zan musu. In na sa okay zan yi saving sai in yi to shi ma na biyun zan mashi haka. Na ukun ma haka. Yauwa yanzu na kammala soundboard zan koma in yi compressor na mai da voice na cikin audition. Yauwa zan shigo effect zan shigo wannan. Yauwa za mu shigo wannan sai mu shiga single band compressor. To ku lura da nan inda na nuna -13 kawai za ka sa. Da ka sa sai ka danna okay shikenan. Za ku ga yadda zai yi compressor kun ga. Su ma sauran don haka zan musu. Yanzu na kammala wannan file ɗin da ya fi damun zan yi deleting ɗin shi sai in ɗauki normal murya in sa cikin FL Studio ɗina. Yauwa yanzu kun ga na buɗe FL Studio ɗina zan saita tempo ɗin kiɗan. Saboda ba ciki na yi voicing ba. Na yi voicing can wani wuri amma ina son in ɗauko komai in saka shi a nan sai in yi mixing. Yauwa na saita tempo ɗin kiɗan. Yanzu zan ɗauka kiɗan da vocals ɗin na muryan waƙan sai duk in saka su a ciki. Yauwa yanzu ga kiɗan zan ɗauko sai in ɗora shi a ciki. Yauwa sai in koma in ɗauko muryan wa'inda na yi compressor. Yauwa sai in ƙara ɗauko ɗayan. Yanzu na sa su duka za mu yi saving Control S kenan da yake kowa dai ya san cikin kowane FL software saving Control S ne. Yauwa. Kun ga project ɗin yanzu yana zaman kanshi kenan. Ko da na fita na dawo zan tarar da shi. Hisabi ne. Yauwa da yake ban saita auto ba. Can na san kalan auto ɗin da na saka. Yanzu zan zo nan in saka auto ɗin. Na saka auto sai ku ji. Hawayen zuciya suna ta zuba
ke ce kika tsaida su na bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida su na bar kukan zuciya. Soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kibiya. Da yake can dama na riga na san auto ɗin da na saka, amma ba zan yi amfani da shi ba. Zan yi amfani da auto key wanda shi zai yi auto kenan version 9, wanda shi zai yi sacin ɗin auto da kanshi ya ɗora direct. Kun ga ya bani auto, ba sai na tsaya neman auto na yi kaza in shiga major in shiga minor ba. Kawai direct da na saka shi da yi sacin ɗin auto ya bani. Kuma duka waƙoƙinku da za ku yi wannan, in dai kuka saka da kun saka auto, ba sai kun tsaya ɗora shi ba, sai shi da ya ɗora kanshi. Kawai za ku sa auto key zai yi sacin ɗin kalar auto ɗin kiɗan sai ya ɗora shi direct. Yawa da yake yanzu na riga na saita auto, zan shiga in ɗauko equalizer wadda zan fara mixing. Yanzu za mu fara mixing sai ku mai da hankali a kai. Kukan zuciya, soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kibiya. Yawa zan ɗauki wannan equalizer saboda tana aiki sosai gaskiya, kuma tana rage nauyin murya, irin murya ta yi nauyi sosai. Ku bari mu ga shiga aiki. Yawa zan ɗauka wannan, zan rage shi ƙasa don murya ta rage kauri sosai. Shi ma wannan zan ɗan ja shi kaɗan. Yanzu zan je in ɗauko filter Q3 sai mu ci gaba da aikin. Ita ma tana gehen equalizer ne, tana gehen equalizer. Suna bar kukan zuciya, hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kibiya. Ta kama ni dukka jikina babu lafiya. Yawa yanzu wannan abu da kuka na cire yana filter, ita za ta baka duk abin da zai takura murya, ita za ta baka da sama za ka ga ta nuna maka shi, sai ka jayo shi zuwa ƙasa, ma'ana ka cire wannan abin da zai takura murya. Saurara ku, yanzu zan ƙara cire wani wanda duk abin da zai takura murya, kuma ga wasu nan ya ba su abubuwan da za su takura murya, sai ka latsa ka yi ƙasa da shi. Kalki guje ni. Da ke aminiya, hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kuka suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce. Yanzu na kammala equalizer ɗin murya, yanzu zan je in ɗauko da isa ita za ta cire irin wannan abun na murya na yaya, zai rage yaya sosai. Yawa wannan ita ce da isa ɗin, sai mu shige ta mu ji aikinta. Wa za ta mini so na gaskiya, fuska da kunci, hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kibiya. Ta kama ni dukka jikina babu lafiya. Yawa yanzu za mu ɗauka filter R, wannan matsayin reverb take.
kunci sirrin kuka ne na zuciya. Yarda da amana dukka na baki rike sarauniya. Karki guje ni na saba da ke masoyiya. Rayuwar da na tsara dole sai da ke aminiya. La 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 la. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Fuska da kunci sirrin kuka ne na zuciya. Yarda da amana dukka na baki rike sarauniya. Karki guje ni na saba da ke masoyiya. Rayuwar da na tsara dole sai da ke aminiya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kibiya. Ta kama ni dukka jikina babu lafiya. Ina maraicewa za ta mini so na gaskiya. Fuska da kunci sirrin kuka ne na zuciya. Yarda da amana dukka na baki rike sarauniya. Karki guje ni na saba da ke masoyiya. Rayuwar da na tsara dole sai da ke aminiya. La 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 la. La la la. Ni na ce sai ke, na zuciya ke daga ɗauki. Idanu ke suke ta kallo, rashin ki ba za na moru ba. Duk furci na ni ke, zancen zuciya ta keke. Buri na ki zamo tawa, farin cikin bai misaltuwa. Da ban san soyayya ba, ban san menene so ba. Kin sami ni shauƙin ƙauna. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba. Hawayen zuciya suna ta zuba. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya. Tsaida suna bar kukan zuciya. Soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kibiya. Ta kama ni dukka jikina babu lafiya. Ina maraicewa za ta mini so na gaskiya. Fuska da kunci sirrin kuka ne na zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce
su na bar kukan zuciya. Soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kibiya. Ta kama ni duka jikina babu lafiya, ina maraicewa za ta mini so na gaskiya. Fuska da kunci sirrin kuka ne na zuciya, yarda da amana duka na baki rike sarauniya. Karki guje ni na saba da ke masoyiya, rayuwar da na tsara dole sai da ke aminiya. Hawayen zuciya suna ta hisabi ne. Hisabi ne. DJ Arma on the beats. Hisabi ne. DJ Arma on the beats. All the stars. Hawayen zuciya. DJ Arma on the beats. All the stars. Hawayen zuciya suna. Yawa sai mu yi exporting, in mun yi exporting za mu je mu yi abin nan mastering ɗin waƙa. In mun yi mastering ɗin waƙa za mu aza tag na studio da produced by Al'umma Record da sauransu. Za mu yi exporting ɗin waƙa, zan aje ta a cikin document. Yawwa kuma kada ku manta muna sai da kowane kalar software da kake bukata, gehen kiɗa, gehen gyaran murya, kowane kalar software. In dai fannin studio ne, kowane iri, kowane kala kake nema za ka samu insha Allah. Kawai ka tuntuɓe mu, muna da software kowane kala, kowane iri, in dai na gehen studio ne. Da yake yanzu ta ƙare exporting, yanzu za mu fito mu je mu yi mastering ɗinta da sauran abubuwa. Yawa wannan shine ozone na mastering ɗin waƙa. Za ku ji wata waƙa yan aka yi exporting ɗinta aka sa ga manyan speaker za ka ji ka wata washe murya ta babu daɗi dai. To wannan zai daidaici muryan, kiɗa bai fi abun nan, kiɗa bai fi muryan tashi ba, muryan ba ta fi kiɗa tashi ba, zai daidaici. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kibiya. Ta kama ni duka jikina babu lafiya, ina maraicewa za ta mini so na gaskiya. Fuska da kunci ana duka na baki rike sarauniya. Karki guje ni na saba da ke aminiya. La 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 la. DJ Arma on the beats. All the stars. Hawayen zuciya suna ta zuba,
ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kiya. Yawa wannan shine MP3 tag wanda za ku ga wasu waƙoƙi, za ku ga logo na studio da location na studio, to duk ciki za ka saka. Da logo yanzu zan saka hoto da logon studio ɗina. Ta yadda ko ta WhatsApp ka tura ma wani ko ta ina ka tura mishi zai ga wannan logo naka. Yanzu zan ɗauka hoto da tag ɗina na Produced by Al'umma Record sai in sa. Yawa zan yi save. Yanzu zan ɗauko hoto kuma shi ma in saka na Al'umma Record. Kun ga na saka, na yi saving. To yanzu bari mu je mu kunna waƙan, mu ga hoton zai fito da logo na studio. Yawwa lallai gashi ya fito. Hisabi ne. DJ Arma on the beat. All the stars. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Hawayen zuciya suna ta zuba, ke ce kika tsaida suna bar kukan zuciya. Soyayya mai aiki da zuciya, kaifinta zafinta ya zarce na kibiya. Ta kama ni duka jikina babu lafiya, ina maraicewa za ta mini so na gaskiya. Fuska da kunci sirrin kuka ne na zuciya, yarda da amana duka na baki rike sarauniya. Karki guje ni na saba da ke masoyiya, rayuwar da na tsara dole sai da ke aminiya. La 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 la, la la la. Yawa insha Allah mun kawo ƙarshen wannan aikin na yau. Zuwa sati na gaba zan kawo muku wasu hanyoyi da za ku bi ku yi mixing cikin FL Studio, cikin Kcog, cikin Sonar Platinum da sauran software. Sannan kuma za mu kawo muku yadda za ku buga kiɗa cikin kowane software, cikin Kcog, FL Studio, cikin kowanne dai za mu kawo muku shi insha Allah. Sannan kuma ga mai buƙatar software sai ya tuntuɓe mu.